mun riga mun saba tun shekara da shekaru. Idan lokacin ruwa zai zo ka san wata kaza ruwa ne zai zo a wannan wata, idan zafi ne mun riga mun saba, amma menene saboda yanayin yanda rayuwar ta canza da kuma shi dumame yanayi, ayyukan dan adam da suke yi shi yake kawo shi yasa sai ka ga idan da aka saba ba haka kuma yanzu ake ganin shi ba. Shi yanda Allah ya ajiye duniyar shi a yanda take, mu yan adam mu muka zo muka kawo wasu abubuwa saboda muna tunanin za su taimaka mana na wurin zamantakewar rayuwa. Ayyukan da muke nemowa din dan taimakon kanmu sai su suka zama suna cutar da mu. Misali yanzu kamar misali ma'adanai da ake da su a ƙasa, inda muka taso akwai mutane da har yanzu ma ba su san kalma ba, balle su san shi kanshi sauyin yanayin, balle su san yaya za a yi a kawo ya yake damun su yake yawa. Fage na rike da Kano ne gaba ɗayanta. Me yasa ka tambaye ni zan ce maka dukkan kasuwannin da suke samar da kuɗin shiga a cikin Kano yana cikin unguwar Fage, Kwari, Sabon Gari, Singa da dai sauransu. Kowa ka tambaya ka ce mai a da shekaru baya da yawa da suka wuce ko kaɗan, idan ka tambaya ina son ɗinki za ka tambaya ina ne za a mai ɗinki mai kyau Fage za a ce. Kafin kowa ya ce maka komai za a ce maka Fage.